Jama'a kuna da labarin ɗaurin auren Rahama Sadau da angonta Ibrahim? So I have nothing to say sai fatan alkhairi da kuma fatan zaman lafiya mai dorewa. Aure da ya riga da ya tabbata ba mu da abin da zamu sai fatan alkhairi. Domin kamar yadda kuke gani nan shine lokacin da shaidu suka zauna aka danka sadaki aka ɗaura wannan aure. Ni ne Ramatu Sadau Ibrahim. Na ba da aurenta da Ibrahim Garba bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam bisa sadaki naira 3,000 kuma mijinta Ibrahim Garba ya biya. Wannan dinna zuwa ne bayan kwanaki kusan 40 da rasuwar mahaifin jarumar ta Kannywood. Daga nan bangaren ma an hangi jarumar da kawayenta ko kuma in ce yan uwanta suna wannan abin da ake cewa bridal show ne ko kuma menene? So I don't actually know what you guys are calling it, amma kamar yadda kuke gani nan ita ce da ahalinta ana murna ana barka. Wannan shine shigarta da take trending a halin yanzu. Sai dai har zuwa yanzu ban samu muku fuskar wannan miji nata ba Ibrahim. Mu dai babu abin da zamu ce sai Allah ya zaunar da ku lafiya ya ba ku jin daɗi na musamman a cikin auren ku. So amma ku me za ku ce game da wannan aure? Mu haɗe a comment section. Allah ya ji gan iyayenmu. Ba fa daura auren Rahama Sadau ba. Wasu suna cewa ba a daura auren Rahama Sadau ba. Wasu suna maganar cewa an daura auren Rahama Sadau, amma ku biyu ni a cikin wannan bidiyo in fayyace muku. Da farko dai an daura auren Rahama Sadau, aure irin wanda addinin musulunci ya tanada. Aure irin wanda shari'ar musulunci ta amince da shi. Rahama Sadau a yanzu matar aure ce wacce kuka sani. Sannan wasu al'umma suna ganin cewa shin Rahama Sadau ita ce za ta yi aure, tana da ɗaukaka, tana da komai. To abin da Rahama Sadau ta yi shine abin da ya kamata kuma shine abin da ya dace. Idan a baya malamai suna wa'azi akan Rahama Sadau, suna sukanta, suna cin mutuncinta ko kuma suna faɗakar da ita, suna nuna mata hanyar da ya kamata, yanzu malamai sun tashi sun bar Rahama Sadau. Idan ƴan gulma suna magana akan Rahama Sadau, yanzu duka sun bari. Me ya kamata wannan abin? Daraja ce ta aure. So wannan nasiha ce ga mata duk waɗanda suna ganin cewa ɗaukakar media ta hana su aure, wani abun duniya ya hana su aure, kyansu ya ruɗe su, yanayin ƙiran jikinki ya ruɗe kin gagara aure. To abubuwa da na lissafa wannan babu abin da Rahama Sadau bata da shi, hatta ilimi tana da shi. Idan kina maganan cewa ke kina da ɗaukaka, to Rahama Sadau international celebrity ce. Ita Rahama Sadau, saboda ba iya Najeriya kaɗai take yin fim ba, har a India sai da ta fim. So mata, gidan mijinku shine darajanku, gidan mijinku shine mutuncinku, gidan mijinku shine komai da komanku. Saboda duk wata ɗaukaka da kike tunanin cewa kina da ita, lokaci kalilan idan aka baki wannan ɗaukakan za ta gushe, sannan ɗaukakar za ta koma kan ƙannenki ƙanana a lokacin da ke kina ganin cewa ke kin kai, a lokacin jama'a sun watsa sun barki. Za mu yi amfani da wannan daman, za mu roƙi Allah subhanahu wataala ya dawamar da Rahama Sadau a cikin gidanta, ya ba ta zuriya tayyiba. Waɗanda suke da niyan aure ba su da halin yi, Allah ya ba su abin da za su yi aure. Waɗanda ma kuma suna da niyan aure, Allah ya haɗa su da mata na gari. Mata da suke da buƙatar mazajen aure, su kansu Allah ya ba su maza na gari. Allah subhanahu wataala saboda shi. Kuna ta damu na Rahama Sadau ta yi aure yau finally na kawo muku mijin da ta aura. Wani babban ogana ne, R9. Kai la ilaha illallah. Gaskiya na ji daɗin yin wannan auren Rahama, amma dan Allah Rahama kina ji, ina da tawaga, na san kin fi ni tawaga. Cincin ɗin nan da ake zuwa gidan amarya a ci, da Allah a rubuta da sunana, saboda tawaga na ni ma suna da yawa fa. Domin fa idan cincin ɗin nan ya ƙare Rahama, kin san akwai wani beat da ake bugawa idan boss da Abto suka haɗu a ƙarshen fim, din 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 din. To ke kin sani hai. Allah Ubangiji ya ƙaro zaman lafiya, ya kawo yara mahaukatan kyawawa kamar ke da angonki. Tubuli